kana son ka gujewa hawan jini, ga abinciccikan da ba kai ba su, za ka raba gari da su, sai gabas kai yamma. Gishiri shi ne lamba na ɗaya, duk inda aka yi maganar hawan jini za ka ji an hana shan gishiri, so ana son ka rage yawan gishiri a girki. Sannan kuma ban da ɗanyen gishiri, ba a son a sa ɗanyen gishiri a abinci kwata-kwata. Sannan magi da sinadaran ɗanɗano yawancinsu suna ɗauke da sodium, sodium kuma yana yawan kawo yana ƙara ƙarfin hawan jini shi ma. Sannan akwai abinci na gwangwani, yawanci abincin da suke na gwangwani, tumatirin gwangwani, kifin gwangwani da sauransu duk ana sa musu gishiri sabida kar su lalace mai yawa, abin da yake sinadari ne na sodium. Jan nama mai ɗauke da kitse sosai ba kai babu shi. Sannan soyayyen dankali, fried chips da irin wanda ake soya shi sosai ɗin nan, da kuma duk wani over processed food, wannan burger, hot dog, sausages da sauransu, in dai kana yawan ci yana da hatsarin kamuwa da hawan jini. Ga masu yawan shan lemon kwalba, sugar yana ƙara ƙiba sosai, kuma ƙiba haka suke da hawan jini, abokiyarsa ce sosai. Sannan mai ya yi baƙi ƙirin yana daga cikin abin da yake kawo hawan jini. So ya kamata in dai ba ka son hawan jini, kai wannan ku raba gari da wa'annan abubuwan da na lissafa, wannan kalan abinciccikan da na lissafa. A manta a yi sharing sabida 'yan uwa da abokan arziki su amfana su ma.